ina shan matukan wahala za a bani 500 a ce gashi in je in yi amfani da shi kuɗin mota. Nawa aka kai ni? Wani lokaci za a ce 250, wani lokaci 300. To 200 kuma ba zai dawo da ni ba, dole in yi trekking. Kaga in mutum ya lissafa man da zai je ya sha lita ɗaya daga nan UTC ba za ta yi maka wannan aikin ba. Mu makanikai in ka duba nan ga fili ka gani ba komai, in da ce sai mu kuce mota 2 mota 3. To wanda ya faka mota a gida bai ma yi amfani da motan ba, ta yaya motan zai matsa maslaha ma ya kawo ma. Sunana Mustapha Ahmed, chairman na UTC wanda aka fi sani da Yarima. Gaskiya ƙarin kuɗin man nan da aka yi ya taɓa rayuwar mutane da yawa ba ma ni kaɗai ba. Musamman mu kamar nan bus stop. Za ka zo ka samu mutum ya san wurin da ake zuwa kamar jiya zai je ya je wuri 200 ko 300, yanzu ya je an ce wuri ya zama 400 ko ma 500. To wani kuma ya zo da yara da kaya sai ka ga sakamakon yanda ya sani jiya ne zai zo ya je yau sai ka ga abin ya nemi ya gagara a ji. To gaskiya wannan abun muna da kalubale sosai a kan shi. Kaka muna lodin dan mani a nan. Mu yanzu ba mu ƙara kuɗin zuwa dan mani ba. Ya sa wasu ma ba sa son ɗaukar fasinjan dan mani. Saboda fasinjan dan mani wasu an je da su last bus stop, wasu kuma sai an je da su. Kaga in mutum ya lissafa man da zai je ya sha lita ɗaya daga nan UTC ba za ta yi maka wannan aikin ba. Kuma abin da za a baka bai wuce kuɗin lita ɗayan ba. Tunda ana zuwa 300. Kaga mutum 4,200 kenan. So kaga ka je ka sha mai 1,300 ko da 200 ko da 150 ma mai sauki kenan. Ba maganan gyara ma duk wannan ma ba a magana. Sunana Yusuf Suleiman. Mu talaka abun akan mu ke karewa. Yanzu inda zaka je a 500 sai a ce maka 1,000. Inda zaka je a naira 100 sai a ce ma 300. Babu man a gari, gagalan dina ma ina neman man. Ya yi tsada babu. Muna roƙon mai girma ido karantar shugaban kasa to Allah ya sassauta talaka. Don Allah ya duba ya taimaka wa talakawa, suna cikin wani hali wallahi. Wallahi muna cikin tsaka mai wuya. Masu ba shawara su kai sakon su gaya mai. Sunana Mubarak, ina aikin mechanic. Gaskiya wannan tsadar mai dinnan ya shafe mu sosai. Don saboda mu mechanic ne. Tun lokacin da an kara kudi mai din, mu customer ba sa zuwa kamar da ba. Don saboda yawancin su ma sun faka mota din a gida ne. Because ba su iya siya affording din kudin mai ba. To nawa ma su ma suke samu. Mun yanzu na haka tun ranar Monday ai yau din nan ba aiki ba, sai dai mu zo gareji kawai mu zauna kawai har dare. Gaskiya ni magana da ni zan yi, gaskiya wannan gwamnatin nan a gan musu da Allah su yi hakuri su taimaka su dan rage mana wannan kuɗin mai din nan. Gaskiya mutane suna jin yunwa, ba sai mota ya tafiya ba hanya ba tukunna bane za kawo mana aiki ba. To wanda ya faka mota a gida bai ma yi amfani da motan ba, ta yaya motan zai matsa maslaha ma ya kawo ma. Sunana Maryam Ibrahim. Gaskiya ya shafi rayuwa na sosai saboda ni ɗaliba ce da student. Ina shan matukan wahala. Wani lokaci za a bani 500 a ce gashi in je in yi amfani da shi kuɗin mota. Nawa aka kai ni? Wani lokaci za a ce 250, wani lokaci 300. To 200 kuma ba zai dawo da ni ba, dole in yi trekking. Badda kuma abin da zaka ci a makaranta da sauran abubuwa. In ka je makaranta duk ɗalibi ya san rayuwar makaranta. Ba za ka shiga da 500 a ce wai 500 ɗin nan za ka shiga, sai ka kashe 1,000 ko 1,500. Ka gani a irin wannan rayuwar da aka kawo kuɗin mai, gaskiya rayuwar mu ma yanzu muna cikin wani hali, ya kamata gwamnati su zo su duba mu. Ya sosai ya shafa saboda yanzu inda mutum zai je da ɗari ma yanzu har ɗari ba. Gashi nan wahalan ya yi yawa. Da farko dai sunana injiniya Abdul, injiniya ne na mota ne. Ƙarin mai dai gaskiya ya shafe mu sosai ma, mu ya shafa ma ba wasu ba. Saboda in ka duba nan mu makanikai in ka duba nan ga fili ka gani ba komai, in da ce sai mu kuce mota 2 mota 3 saboda lokacin mai da sauki. Nan ne garejin namu da muke aiki, to kaga sanadiyan ƙarin kuɗin mai yanzu ba a kawo aikin ma, muna nan muna zama idan mu zo mu yi hira mu koma. Saboda mafi yawan mutane sun ajiye motocin su, motar ma yanzu ba gyaran suke iya ba tana haushi. Sako na dai zuwa ga gwamnati shine in dai tana tausayin talakawanta ta taimaka ta sassauta wa mutane a samu yadda za a yi. In kuma ba ta tausayi kuma Allah ya kawo mana sauki za mu ci. Wannan ƙarin kuɗin mai gaskiya ya shafi rayuwar al'umma da dama, ba ma wani gari ba, da masu mota da masu keke da duk wani mai abin hawa ya shafi shi. To tun da an ƙara kuɗin mai, ya batun tsakaninku da fasinjoji, tun da yanzu wani zai zo zai ji kuma kila ya canza, ya kuke yi da su? Wallahi yawanci wasu gaskiya dingara suke a ƙasa saboda su ma suna fama da kansu. Sunana Yusuf Sali ya tattaba abubuwanmu da ɗan dama-dama ta yanayin ɗaukan fasinja da me haka ya shafe shi. Ta yanayin ɗaukan fasinja kamar ya kenan? Kamar muka ɗauke su kaga yanayin mu abun duk mu yake shafa masu abun sufuri mu da muke siyan man nan. In ka gaya ma mutum ƙari fasinja ba zai yadda ba. Duk wannan ƙari da ake mu masu aiki da ƙarafan nan akan me yake ƙarewa. Kai balas ka cire na mai ga ce ba ne ga me ga abun duk sai a hankali.
To ya batun fasinjojin yanzu ana hawa sosai koko ba kamar dama? To fasinjojin suna hawa, wasu kuma suna rage tafiya a kafa. Za ga da yawa jama'a suna ta tafiya a kafa, wani zai ce sai ya dan rage tafiya zai hau, wani kuma ya zo ce ka taimaka mishi. Wani ka taimaka, wani kuma ka ce to ya zan ni yanzu na je gidan mai zan ce a taimaka min ne abin da ya fita.